wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abin da ya samu kai wannan magana, akramakallahu, ga wani bawan Allah ya ce alagawa ta malam, ni mazaunin wani gari ne a hanyar Zaria, na zo nan makarantar ne. Ya ce ina sauraren karatuttukan malamai da yawa. Ya ce na zo wannan makarantar ne saboda a karɓa man tambayoyi na. Ya ce na farko na ji Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a cikin karatun shi yana cewa Isa alaihi salatu wassalam ba zai dawo ba. Ya ce sai na ji wani malami ya ce wai Isa zai dawo. Shin malam menene gaskiya wannan magana? Ya ce magana ta biyu, tambayar shi ta biyu ita ce, na ji waɗansu malamai suna cewa kai Bamu'utazile ne. Shin malam don Allah menene gaskiyar wannan magana? Ina neman ka bani amsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko malam Allah ji kanshi, kamar da na yi bayani, kamar yadda mafi yawan malamai suka tafi akan Isa zai dawo, malam ya tafi akan haka har zuwa ƙarshen rayuwar shi da matsalar rashin zuwan Isa ya zo da wayansu matsaloli, inkare abubuwa. Ya ce a shi duk bai da sauran ba, ya yadda akwai shafa'a, ya yadda akwai sirati, ya yadda akwai fitnatul qabr, ya yadda duka wayannan abubuwa. Amma dai maganan Isan nan ya fahimci cewa lalle Qur'ani ya tabbatar da ba zai zo ba. To ba malam kadai bane, ashe mutane ba su san Malik ibn Anas ba. Zuwan Isa alaihi salam bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan Isa annabin Allah min ulil azm wajihan fi dunya wal akhirati wa min al muqarrabin, a ce zai zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san a cikin addini akwai wani abu mai girma kamar shi? Malik cikin hadisan da ya tantance su, Muwatta Malik, sai ya kisa hadisin Isa zai zo. Kuma duk wani mai hadisi kowaye shi ƙarya bai kai Malik inganta hadisi zuwa Abu Huraira ba, domin Abu Huraira madani, hadisan shi madaniya ce duka. Amma sai ki kawo maganan dawowar Isa, Malik dan Anas. Me yasa Malik dan Anas sai ki kawowa? Bai faɗi dalili ba, amma a cikin fatawoyin shi al-atbiya al-mustakhrija na atbi ya faɗa nassan cewa Isa ya riga ya mutu yana shekara 30. Mata Isa tofiya ya mutu, in ji Malik. Kuma bai sa shi zai dawo cikin al-Muwatta ba, kuma a cikin atbiya ya ce ya mutu Isa. Sai ga shi Qur'ani, duk mai hankali mai natsuwa in ya karanta Qur'ani da natsuwa zai ga inda Allah ya ce Isa tun da aka ɗauke shi Allah bai dawo da shi ba. Bai san ma wannan duk hayaniyan nan da ake da sunan Isa, duk Isa bai sani ba. Ma'ana kenan Isa ya tafi, ba zai dawo ba. To Malik in ya fahimci Qur'ani ya ce Isa zai dawo, sai ya samu hadisai suna cewa ba zai dawo ba, ko da ya san ta'wilin su ba zai saka su a littafi ba don kar su ruɗa musulmi. Kun fahimta? To waye zai zo ya ce maka an yi ijma'in Isa zai dawo, alhali ga Malik ya ce ya mutu. Ibn Abbas a cikin tafsirin shi ni mutawaffika, Ibn Abbas shi ma ya ce Isa ya mutu. Isa ya mutu. To wanda suka ce zai dawo sun dogara a hadisan nan ne da aka inganta. Bukhari ya rawaito su, Muslim ya rawaito su. Kuma yau wallahi duk mai hankali a zauna da shi, a kawo geography, a kawo history,
history shine tunda abin da ya faru bayan manzo Allah ba magana yi ba malahim abubuwan da za su faru. Annabi ya faɗa abubuwa za su faru ko yana cikin su ba, maganan dajjal, maganan Isa alaihi salam, maganan yakin larabawa, maganan a zo a shimfiɗa tarihi, a shimfiɗa geography, a shimfiɗa abin da ya faru, sai ka ga abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ce sadaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani masu tawili ne, wato hadisan ne ke bukatan tawili ba littafin Allah ba. Littafin Allah yana nan tsaye dutse, bai bukatan tawili. Allah bai bukatan tawili a maganar shi, ne magana ta tsaya. Hadisai fa su suke bukatan tawili. Bari ba ku wani misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar ce yayi ru'ya, ya ga wani abu, wata mace, bakan mace, kanta hargitse ya mutse, ta gudu tana fita daga Madina. Da ya tashi ce na ga bakan mace kai hargitse ta gudu ta fita daga Madina, ta je wani wuri mahaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai na yi ta'awili wani ciwon waba shine me ake kiran shi, alloba, wata alloba ce Allah zai tura a Madina, sai Allah rahmar shi yasa ya kauda ita daga Madina ta koma Juhfa. Juhfan nan lokacin da Annabi ya magana sallallahu alaihi wasallam, Juhfan nan ya ce tana cikin miƙatin mutanen Garb wanda suka fito daga Masar, ga miƙatin ku. Amma cikin mafalki ya ga wani musiba zai je ma Juhfa, amma lokacin har da ya tafi ba abin da ya shafi me Juhfa. Sai daga baya aka yi ruwan sama, garin gaba ɗaya ambaliyar ruwa ya kwashe garin, ya yi kogi da shi, ambaliyar ruwa. To duk inda aka yi ambaliyar ruwa, duk ƙauyukan nan namu da ake kuje an yi ambaliyar ruwa, in kun je malaman kiwon lafiya, duk garin da aka yi ambaliyar ruwa, malaman kiwon lafiya suna tsoron wani abu ɗaya, alloba ta cholera, ta typhoid, domin da kashin garin, da masan garin, da rijiyar garin sun zama me, so wanda ya sha ruwa ya sha me, ya sha guba. To kun ga kenan ambaliyar ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ta'wili ya ce ina ganin waba'i ne, abin da ya faru a haƙiƙani ambaliyar ruwa ne, wanda har ya fi ma waba'i, domin shi zai kwashe gari kuma zai kawo cuta. Saboda haka ga ru'ya ya gani, mace baka kai ba kimtsi, ga ta'wilin da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alloba, ga haƙiƙar da ta faru alloba, da kuma abin nan fayadan shine ambaliyar ruwa, kuma aka kwashe garin gaba ɗaya kakaf. To duka maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake na Isa alaihi salam da Dajjal ba aya bace ta Qur'ani, ru'ya, abubuwa ke gani, abubuwa ke gani. Sannan kuma na Dajjal Annabi da kanshi ya so yi mashi ta'wil, kamar wani Ibn Sayyad yana ganin shi da siffan wannan Ibn Sayyad, ya so ya tsammanin shi ne, yana so ya ji ko zai ji wani abu, sai ya gane ba shi bane. Har Umar ya ce zai kashe shi, Annabi ya ce in Dajjal in ba Dajjal bane me ya fa'idan kashe shi, in kuma shi ne kai Umar baka yi mishi. Ta'wil, yana kokarin sanin ta'wil saboda ka ru'ya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tanabbu'at nashi suna da ta'wili. Hal yanzuru hatta ya'tiyahum ta'wila, yana da ta'wili, amma ta'wilin nan ba mu iya sani sai ya faru. Ba wani kaifin ilimin ka da zaka sani, dan ilmul ghaibu ne, da ya faru kuma sai ka ce kaga abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa. Kun ga na Juhfa, kowa ya zanzu je Juhfa yanzu, garin Allah ya kwashe shi, sai wani dan gefe ne aka samu aka gina masallacin miqati. An gane wurin masallaci an gina miqati, amma gari ya tashi domin ta'awilin ru'ya. Saboda haka abin Qur'ani a zahirin shi a yanda yake, Isa ya tafi. To maganan hadisan nan fa ga ta'awili nan da ka gani zaka gane, duk yaƙuƙunan da ake yi ga zaka gan inda Annabi yake nufi. Maganan yaƙin sallallahu alaihi wasallam, maganan yaƙin salibiyya, duk gashi nan, duk mai hankali zai gane. Na ɗaya kenan. Na biyu, wani ya ce ni mu'tazili. Na farko dai nan wurin malam na yi karatu da malam mu'tazili ne, to ni ba mu'tazili ba ne.
na biyu na yi shekara 22 a jami'atu Ummul Qura. Malaman mu'tazilawa ne, to ni ma ba mu'tazili ba ne, saboda haka a ina na koyo mu'tazilinci? A ina? ba inda na koyo shi. Amma abinda na tsaya na koya shine wanda Allah ya bashi iko ya karanta ilimi na addinin musulunci kuma ya karanta usulin shi, yanda yake ganin abubuwa ba haka wasu suke gani ba. Shi yasa fuqaha Malik yanda yake ganin abu ba haka wani mutum kawai zai gani ba. Kun gane? So ko in ka zo min da qadiyya fiqhiyya ta fiqihu, zan iya sanin matsayinta, shin wannan abu ne jamid cikin Qur'ani ko ko hadisin ne yazo ko ko wani zato ne ko ijtihadi ne, zaka iya ganewa. Maganan halitta Qur'ani ijtihadi ne na malamanmu na baya-baya domin su ba 'yan mu'tazila raddi. Ba wani ayar Qur'ani bace, ba wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane, ba kuma kan maganar salaf bace. Kun fahimta? Ana so a ba 'yan mu'tazila raddi, kuma ya dace a ba su raddi domin da an basu kuma za su kawo fasadi cikin ƙasa. Na sani. Amma ni zai iya gane cewa wannan ijtihadi ne, amma abin da nake cewa ijtihadin ya zo kuma lokaci mu sake mishi nazar. Ba ijtihadi ba, ijtihadi ne mu sake mishi nazar, li'annahu yu'addi ila fasad akbar wanda ake so a kulle. Shine a mai da komai Allah, a mai da kun Allah, a mai da kowa Allah. Wannan dole mu kare. Kuma kun ga wani abu na ilhamin Allah da taimakon mu, kaga wannan masallacin, me suna masallacin nan? Masjidut Tauhid. To ku tsaya koya muku tauhidi fi sabilillah.